Asirin Musa mai sana'a ya tonu. Idan ba ku manta ba, jiya muka kawo muku labari cewar wasu matasa a Jan Bulo, wata anguwa da ke jihar Kano, sun yi ma Musa mai sana'a dukan tsiya. Ashe wai shi Musa mai sana'a ya so ne ya yi gasa da Sani Sadiq. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata Sani Sadiq ya saki wani faifan bidiyo inda aka gan shi a cikin kasuwa rataye da fatanya, inda yake sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To shi ma Musa mai sana'a shine ya so ya yi gasa da shi, inda shi ma ya tafi cikin kasuwa, inda ya kafa kyamara yake so ya tallata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya nuna wa mutane cewar lalle har yanzu mutane suna son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To wajen ya ƙoƙarin yi haka ne, bayan ya fara jawabi kaɗan, shine matasa suka far masa inda suka fara dukansa. Domin akwai wata shahararra a shafin TikTok wadda ake kira da Khadija, wadda ita ce ta bayyana gaskiyar abin da ya faru, inda ta ce lallai Musa mai sana'a sai da ta ba shi shawara cewar kar ya sake ya gasa da Sani Sadiq, inda kuma wannan shawarar ta ba shi amma Musa mai sana'a bai ɗauka ba. Dalilin da ya sa kenan ya fita ya je ya kafa kyamara, wanda kuma ga irin abin da ya ja mishi, tunda a halin da ta bayyana a cikin shafinta, ta bayyana cewar gaskiya Musa mai sana'a an mishi mummunan duka, sannan kuma akwai ciwuka masu tarin yawa a jikinsa. To shi yasa jiya da gidan rediyon DCL suka yi hira da Musa mai sana'a, ya nuna cewa lalle shi yana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ba zai bayyana fuskarsa ba a halin yanzu sai nan gaba. Wanda tun a wannan lokaci jama'a suka sa ayar tambaya cewar lalle Musa mai sana'a ba shi da lafiya, kuma wannan duka da ake zargin an yi masa gaskiya ne ba ƙarya ne ba, wannan zancen kenan. To amma Musa mai sana'a, duk wanda ya saurari hirar da aka yi da shi a gidan rediyon DCL, ya nuna cewar wannan magana ta cewar an dake shi ƙarya ne, wannan magana ba gaskiya ne ba. To amma idan da har ya san cewar wannan zargi da ake na an dake shi a Jan Bulo ƙarya ne maganar, ai ya kamata ya fito ya ƙaryata ne, ya yi faifan bidiyo kamar yadda ya yi a baya, ya tallata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sai ya fito ya bidiyo kowa ya gan shi, ya nuna cewar wannan zargi da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewar wasu matasa sun dake shi, kaga sai ya bidiyo ya nuna jikin shi lafiya kalau, babu inda aka dake shi. To amma dake Musa mai sana'a ya san bai da gaskiya, shi yasa ya ce yanzu ba zai bayyana fuskarsa ba sai nan gaba, wanda kuma bai sa rana ba, wanda kaga ma'ana sai in ya riga ya warke ya samu lafiya kalau, kaga nan gaba zai bayyana fuskarsa. To don haka kaga wannan ya ishi sauran mutane darasi. Duk lokacin da kuka ga cewar jama'a sun fito sun nuna cewar ba su son wani gwamna, ko kuma a'a ba su son shugaban ƙasa, ko kuma ɗan takara dai na siyasa, to kaga batun ka dinga shigowa bayyana jama'a kana tallata shi, kaga bai taso ba. Domin dai dama kowa san cewar irin 'yan wasan Hausa ko kuma mutane shahararru a kafafen sada zumunta, dama ba wani abu ya sa mutane da dama suke ɓoye fuskar su ba saboda irin wannan. To balantana kai abu ne wanda ka san cewar lalle ba a so, sannan kuma ka dage ka ce wai dole kai sai ka yi tallarsa saboda wata gwaninta ta daban. Ita rayuwa ba haka take ba. Domin yanzu ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa san cewar in dai tallar Bola Ahmed Tinubu ne babu wanda ya kai shi. To amma duk inda zai je yana yawo da jami'an tsaro ne, kuma shi ba zai yarda ya irin wannan gangancin da Musa mai sana'a ya yi ba, na zuwa cikin kasuwa ka ce za ka tallata shugaban ƙasa ba tare da kana da jami'an tsaro ba, kai kaɗai saboda ka isa. Lalle a halin yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk irin abin da kake ganin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara yana yi akan 'yan siyasan nan, to ba fa yin shi kai tsaye. Duk inda zai shiga, ko da ka ga misali a cikin taron kasuwa ne, a'a koko a'a a masallacin juma'a ne, to fa akwai jami'an tsaro suna nan, ko da a farin kaya ne, wanda duk lokacin da wani ya taso zai far masa, su ma za su far mai domin su yi maganin shi. To amma Musa mai sana'a an ba shi shawara kar ya kuskure je wannan bidiyo, saboda son zuciya ya ƙi yadda, ya je kuma ya ɗauki wannan faifan bidiyo. Yanzu ga irin abin da ta ja mai, wanda yanzu wannan raunin da aka yi masa sai ya ɗauki dogon lokaci yana jinya kafin ya warke. Amma da ya ɗauki wacce shawarar da aka gaya mai ta gaskiya, kaga da bai haka ba. Don haka
muna kira ga mutane ko da wani lokaci idan dai har ka san abu cewar jama'a ba su so, to lallai ka daina kokarin cewar sai ka tallata wannan abun, ko dai mutum ne a ko da kai abu na sayarwa ne, in dai jama'a suka ce ba son wannan abun to ka guji tallata shi. In kuma baka guji tallata shi ba, abin da ka ga yanzu an yi ma Musa mai sana'a, wallahi kai ma shi za a yi maka. Domin dai yanzu wannan zaɓe da za a yi na shekara ta 2007, ni na tabbatar wannan zaɓen akwai rikici a cikinsa matuƙa, tunda yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kowa ya san cewar yana son ya zarce domin ya ƙara hawa na biyu, ya cike shekaru 8 akan mulki. Sannan kuma akwai su Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai su Atiku, akwai su Nasiru El-Rufa'i, wanda kowa ya san cewar yanzu sun haɗu a cikin jam'iyya ɗaya, suna so su kada wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu. In ka ba su kada ita ba, sai dai in Allah bai ba su sa'a ba, tunda ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki a halin yanzu kowa ya san Nasiru El-Rufa'i yana daga mutum na ɗaya a arewacin Najeriya, tare da shi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda su ne lallai suka kafa wannan jam'iyya. To amma kuma daga baya da aka zo aka samu matsala, abinda shi Nasiru El-Rufa'i yake tunanin za a bashi a cikin wannan jam'iyya ta APC sai ya zamo bai samu ba. Dalilin da yasa kenan shi ma ya fito ya fara tone-tonen asiri, wanda kuma kuna ganin ga irin yadda ta ja mishi. Domin ko da wani lokaci fa idan an ce yau baka da mulki, to fa a ƙasa baka isa ba, ko nawa kake da shi na kuɗi, kuma kowaye ubanka a ƙasar, matuƙar baka da mulki to kai ba komai bane ba. Domin yanzu abin da mutane kamata su gane, Nasiru El-Rufa'i lokacin da ya mulkin sa na gwamna a jihar Kaduna, shi ma fa babu wanda ya ja da shi. Domin kuna gani malaman makaranta da dama sun rasa aikin su, sannan masu sarautar gargajiya da dama su ma sun rasa aikin su, sannan akwai mutane da dama wanda suke da gidaje, kuma duk Nasiru El-Rufa'i ya kwace a wannan lokaci, ya ce lalle filayen gwamnati ne, kuma suna ji suna gani a wannan lokaci dole suka bi doka, domin shi ne gwamna kuma shi Allah ya ba mulki a wannan lokaci. Duk kuma wanda ya ce zai ja da shi a lokacin lalle zai sha wahala. Haka dole jama'a suka yi haƙuri. Lokacin da zai rusa kasuwanni na jihar Kaduna, 'yan kasuwa da dama sun fito sun yi koke cewar lalle idan aka rusa wannan kasuwar za su shiga wani mawuyacin hali, amma a wannan lokacin yake shine gwamna babu wanda isa ya ja da shi, suna ji suna gani. Haka aka rusa wannan kasuwanni, aka canza musu tsari daidai da shi yadda yake ganin gwamna ya dace, haka kuma aka yi. Dole kuma kowa ya bi doka. To don haka yanzu kaga bai da wani iko kenan, dan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana sanya abin da ya kamata a cikin ƙasa, shi ya fito ya nuna cewar a'a bai yadda ba, inda ya fito ya dinga jayayya, wanda kuma shi kanshi yanzu kuna ganin ga yadda ta kai shi nan, yanzu an kama shi yana hannu, wanda kuma lokacin da yake mulki har alfahari yake cewa lalle shi bai ci kunin ƙasa ba, sannan kuma bai ci amanar kowa ba, har izgiliye mu Allah ya nuna cewa shi fa ko a lahira in an je ya san abin da zai gaya ma Allah. Mutumin da ya fito ya irin wannan kalaman yau kuna ganin gashi tun a duniya mutane 'yan uwansa sun rike shi yanzu wata ɗaya kenan da wasu 'yan kwanaki, amma ya kasa ba su takamaiman amsa. To ina ga kuma an je lahira ranar gobe alkiyama. Ni ina gani duk mutumin da aka ce tun a duniya jami'an tsaro sun rike shi ya rasa yadda zai yi ya ba da amsa, to ni ina gani wallahi ko a gaban Allah in dai ya ce zai je can ya kare kansa, ni na tabbatar ba sai taɓa iyawa ba. Shawarar da muke ba mutane ko da wani lokaci, talakawa da masu kuɗi da kuma tsofaffin masu mulki wanda bayan sun yi mulki sun sauka, to sai daina ƙoƙarin su ce za su ja da gwamnati. Wallahi ba za su iya ba. Gwamnati ikon Allah ce, ita kuma gwamnati ko ta zalunci ce. In dai kana so kai ka zauna lafiya, to kawai ka bi doka. Lalle shine abu da yafi maka. Matukar kace kuma za ka yi jayayya ko za ka fito ka dinga sukata, to lalle kai ne za ka sha wahala, shi fa ba mai mulkin nan ba. Domin a yau shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ga dama yana da iko ce din Najeriya kar mutum ɗaya ya fito waje, kuma dole komun kuɗinka komun isarka dole ka bi doka kuma ka zauna cikin gida. Kuma ko da kai ne gwamna a jihar da kake, shugaban ƙasa ka san yana gaba da kai, to magana jayayya ba ta so ba. Barantana wanda kai ba gwamna ba,
kai ba shugaban ƙasa ba, wai kuma ka ce wai za ka je cikin kasuwa ka ce kuma wai za ka tallata wani ɗan takara, wanda kuma kai ka san a halin da ake ciki yanzu a arewacin Najeriya na rashin tsaron da muke fama da shi, wanda da dama yanzu akwai gurin da idan ka shiga ka kuskura ka ce wai kai sai ka yi tallar ɗan takarar da kai kake so, wallahi talakawa za su iya kashe ka. Ba sai na kira jihohin ba, duk mai bibiyan kafa